Ban gan shi ba, bai zo ba har yanzu. Da 45. Yawa, to. Yawa, far. Yawa, mai waje. To, haka ne mana. To. Yawa. Yawa. To. Dakale. Haka ne. Yawa. To, gidan tara. Far. Yawa. yaro ya girma shi ne ka ɗaura hannunka ali ka ɗaura hannunka ba wani ya isa ya ɗaure ko hausa da sai ya sha wuya haka ake yi sabon cidiyo a tsaye hannunka mana a tsaye yawa cin wasa wani ka huta
ake yi. Ba ni ka huta. Mu je mana. Ba ni ka huta.